Assalamu alaikum warahmatullah, da fatan kuna lafiya. So masha Allah, alhamdulillah ala kulli halin. So wannan wani sabon airdrop ne yanda kuke gani gashi na Held AI. So za mu shiga mai rijista sai ku ga yanda abin yake bai da wahala. Sannan working ne ake tafiya ne, misali ko motsa wayanka duk wani abu da ya danganci motsi in kana ciki to zai dinga maka reading. Zan shiga kai tsaye domin in nuna muku yadda za ku yi rijista da shi kuma ku yi participating iya iyawanku. Insha Allahu za a samu alkhairi 100%. Ba mining bane kamar yadda na faɗa, airdrop ne. Yauwa, ni ma shi yasa zan yi kuma na ga mutane da yawa har da wanda suka fi ƙarfin dala 100,000 ma suna yi. Su kawo ko balantana kai wanda jali kake nema har kullum a kasuwas. Wannan shi ne, za mu shiga kai tsaye mu taɓa link ɗin idan an tura maka kamar yadda kuke gani. Idan ka taɓa abin da zai nuno maka shi ne gashi nan idan kuka karanta work for wellness, earn for data. In dai datan kana kunne, an gane ko kana amfani kana motsi da wayanka da sauransu to zai dinga reading. Enter your Solana wallet address, start earning HP reward for every step you take. Ka shiga ka ɗaura wallet address ɗinka na Solana, sannan za ka dinga samun ruwan na duk wani motsi da kake yi. So wannan zan muku dalla-dalla ne yadda za ku fahimci inda abin yake bai da wahala. Nan shi ne mutum zai zo ya saka Solana wallet address ɗin shi idan ya kwafo. Nan sai ku taɓa start earning. So nan tafi kai tsaye idan kana da wallet za ka iya amfani da ita. Do akwai account ɗin da na riga na buɗe, an gane ko? So yanzu nan kai tsaye zan shiga depositing a exchanger na kenan. Sai in taɓa Solana. So gashi nan kamar yadda kuke gani, so na yi copy wallet address ɗina na Solana sai in zo in saka. Sai in taɓa nan. Idan kana da exchange da yawa ko wallet da yawa za ka iya yi so amma inda abin yake shi ne yawancin airdrop irin waɗannan gaskiya akan tantance gurin raba shi saboda kada mutane su zama sun yi cheating account. Domin amfanin shi wasu za su ce za su yi cheating account to sukan iya bibiyan IP address ɗin waya da sauransu. Dole wasu na yin account da yawa kuma kuka sun dace saboda iya wallet address ake bukata a nan. So amma a ciki za su ce kai joinin Telegram, Twitter da sauransu. Kai tsaye sai mu taɓa nan kamar yadda kuke gani. Start earning. So masha Allah gashi yana loading. Wallet waye. So alhamdulillah kamar yadda kuke gani haka zai nuna muku nan gurin wallet ɗinka ta yi connecting. An gane ko? Idan kana so kai da wata wallet sai kai disconnecting wannan sai ka kwafi link ɗin sai ka ƙara buɗewa. Duk wanda za ka yi sai kai login. Allah ya bamu sa'a. So gashi nan kamar yadda kuke gani nan suka ce ready for a section. Ka shirya mai sai ka taɓa. So nan in dai kana tafiya zai dinga tafiya da kanshi. Nan ina motsi da wayan ne. Misali idan kuma kana so ka dinga yi da hannunka kawai ba sai ka yi tafiya ba za ka dinga girgiza wayanka idan ka buɗe gurin. Zai dinga maka reading. Yanzu haka girgiza wayana nake yana reading. Kun gani? Yana reading. Ina girgiza ta. So wasu haka suke sai su tara kuma kaɗai guda 5,000 kawai za ka yi a rana. Ma'ana wannan point ɗin guda 5,000 za ka cinye. Idan ka taɓa kada ka yi minimizing. Misali in ka yi minimizing ka fita ko wannan kana dawowa za ka taɓa. Kafin ka fita ka taɓa stop and save. Ma'ana ka tsaye da shi kai saving abin da ka tara. So gashi nan section save plus 24 step. An gane ko? So kun ga yadda abin yake shi kenan zai nuna maka yayi saving. Kun gani? Gashi nan a nan HP reward earning ɗin. Ma'ana coin ɗin kenan. Duk ƙwaya ɗaya a nan yana 0.1 ne. An gane ko? So wannan kenan. So ga ƙasa kuma nan gurin. Nan shine home ɗinka, nan shine fit. Ko ina zan shiga kamar yadda kuke gani duk abin da ka tara zai dinga saving kowace rana. Duk abin da kai zai dinga reading da date da time da komi da komi. So sai na uku referral. Idan ka shiga referral za ka taɓa nan sai ka copy. Referral ga referral bonus. Yawa referral ga bonus. Za ka yi copy ɗin referral wannan ɗinka ka tura wa mutane da sauransu. Abu na 5 tax. Akwai taxes da suke badawa. Kowanne za ka shiga ka yi domin ka samu point da yawa. An gane ko gashi nan follow us on Twitter, Telegram waye duka gashi nan kamar yadda kuke gani. So nan ma ga Telegram handle ɗinsu ga X duk za ku iya connecting. So ku dage da yi gaskiya. So abu ne mai kyau sosai.
Shi yasa na yi bidiyo a kan shi domin in nuna muku muhimmancin shi. Saboda duk abin da kuka ga na yi bidiyo, so lallai za mu tsaya tsayin daka in sha Allahu a kai domin mu amfana. Today's activity gashi nan only 5,000 step kawai za ka yi. Idan ka ci gaba da yi zai ci gaba da yi amma ba zai saving ba. Iya 5,000 ɗin nan zai maka saving. So idan ka lissafa duk guda 100 kana da coin ɗaya, 5,000 coin nawa zai baka na earning ɗin. So wannan shine irin airdrop ɗin nan akan yi sa'a a samu manyan kuɗaɗe. Ku ga wani ya samu bai yi referral kowa ba ya tsaya ya aiki ya samu dala 2,000, wani 1,000, wani 500, wani 100, wani 10,000 ma ya danganta. Kamar yadda kuka sani komai idan ka fi referral to za ka fi samu. Lallai networking ya fi komai tara kuɗi a harkokinmu da muke na online da sauran cryptocurrency. So Allah ya bamu sa'a sai a je a dage a yi ta yi. An gane ko? Kuma za ku iya taɓa nan gurin domin ku yi ta cikin browser ku sai ku taɓa option. An gane ko domin ku sauke. Bari in shiga ta browser ɗin F1. So kamar yadda kuke gani za ku taɓa nan gurin nan kai tsaye domin ku sauke application ɗin. An gane ko sai ku jawo a hankali sai ku taɓa wannan. Gashi nan add to home screen. An gane ko? To sai ku taɓa install. Kun gani? To zai sauke muku app ɗin duk lokacin da za ku shiga. So kuna shiga ciki already zai buɗe da sauransu. So wannan kenan. So wannan bari zan yi disconnecting ɗin shi domin in yi connecting ɗin shi da wallet ɗina asalin wanda na fara jonawa da shi. So gashi na kwafo wallet ɗina za ku ga abin da nake da shi. So gashi nan zan danna start. Already ko zuwa kai duk inda ka je kana kwafa wannan wallet address ɗinka account ɗinka zai dawo kai. Kun gani? So kun ga wannan har na tara 11 ga nan na yi working na yau. An gane ko? So gashi nan a je a yi Allah ya bamu sa'a za ku ga anan duka na cinye tax ɗina bai da wani wahala. Duk wanda ka shiga kamun ka shiga sai ka karanta. Wannan aka ce tweak educational posts about health AI. Kana taɓawa zai kai ka sai ka yi musu retweeting da sauransu. Kowanne ka karanta wannan reposting. Kana shiga cikin Twitter za ka yi repost. Wannan join Telegram za ka yi joining Telegram. Wannan follow us on X za ka yi following ɗinsu. Shi kenan bai da wahala duka za ku cinye tax ɗinku. Allah ya bamu sa'a idan sun saki wani update a kai so za mu zo mu yi bayani. Yau wannan shine kowa ya ɗauki link ɗin ya je ya rijista domin ya fara. Allah ya taimake mu ya bamu nasara. At least ina so ko baka samu komai baka samu dala 100 wanda kuma suka ɗan samu wani abu daga 1000 zuwa sama.